Ku danna subscribe domin samun zafafan comedy domin nishadinku. Kai jama'a, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kai tsaya mana, ya na ka to su kuka kake me ya faru? Wani ne yace gobe zan mutu. Yace gobe zaka mutu? Shine da kai? Ranka a hannunsa yake? Kuma yace gobe zaka mutu? Very ignorant. Zo mu je sai na ga uban waye shi waye tsaya masa a Northern Nigeria. Mu je. Saboda Allah fa. Zo mu je. Zo ka nuna mai shi yana ina. Shi ne wannan? Kai kalle ni. Waye kai, who are you, who is your country? Da za ka kalli wannan yaron ka ce masa gobe zai mutu. Waye kai? Kai sai kai mutum ko ka raya shi? Ni babu abin da ya dame ni. Gobe zai mutu. Gobe zai mutu? To me ma ya maka takamaimai da za ka kalle ka ce gobe zai mutu? Zagi na yayi. Zagin ka yayi. Waye kai, who are you, who is your country, who is your delegate? Waye kai da za ka ce ba za a zage ka ba? An zage ka, na zagi babanku, na zagi mamanku, na zagi gabaki ɗaya ka fata nan family ɗinku. Kai waye kai? Har za ka kalli wannan ɗan yaron ka ce masa gobe zai mutu? La haula wala quwwata illa billah. Dan ba Hassan ni kenan ya hada da bala'i. Dan Muhammad Rasulullahi ku yi hakuri. Wallahi Allah ni ban san haka lamarin yake, amma yanzu ai ku yi mana haka dan Allah da Annabi. Dan Allah ni yanzu ku kyale ni, kai hakuri, marin da na maka ma karama Allah karama, amma ni babu ruwana da kai ma babu ruwanka da ni. Taimaka ku yi min afuwa. Rabin yake dan Allah dan Annabi ku taimaka ku yi hakuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Muhammad Rasulullahi ku yi hakuri, ku yafe min.